kana motsa ce na babbaga ma da aka ce ka dodin da suke kudaddafan nan sun cinye naman ka bara an gaya ma na kalala daga yau daga rana irin mai kamar ta yau idan ka kuma yaman katsalandan arakata na rantsi da asamadu ko gawar ka ba a gani ba sai ne ma ki sa mafi muni yawa wayya kake wannan ya yaro za ku je loko saboda an kama shi ana bin sa kuɗi in ba a bashi kayan ba da ya za a iya siyar ya kama ku kuɗin ku lokacin da nake neman dukiya ta ka sani ko kana ina waye kai ka tsama nan ko magana ku bace kana motsa ce da shi nazo ni kadai nake yaki kai da wallahi tallahi in banda kai yaran sai da Allah sai na ci amana ni saboda kai din ne barani in ci amanar ta ka damba New text message.